Google za su biya ka dala a kowace rana. Ina nufin za ka samu dala 24 kullum. Dala 24 yana kamawa 30,000 zuwa sama. So, abin da kake bukata shine kafin na bada wannan update din ka tabbatar ka yi following ɗina, ka yi sharing ɗin wannan video ɗin sannan ka yi liking. Abin da kake bukata shine ka yi downloading wannan application ɗin na Google Reward. Sign up a wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin daga Google za su rinka biyan ka at least $1 per service, wanda tambayoyi ne ko kuma questions wanda ba sa wuce sakanni za ka amsa su. Ta wannan hanyar ne za ka samu dala 24 a kowace rana ta hanyar performing simple task daga Google su kuma su biya ka. Idan kana so ka koyi wasu hanyoyi da nake bi nake samun kuɗi online, kawai abin da za ka yi shine ka danna link ɗin da yake profile ɗina, ka tura min message a WhatsApp ɗina sai na ganka.